Masu sauraro sai ku gyara zama domin jin cikakkiyar sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Abba Gida Gida mai taken Jagoran Kanawa, wanda ya yi waƙar ne saboda taya murnar Abba Gida Gida zuwa shigowarsa ta jam'iyyar APC. Amma kafin mu kai ga wannan sabuwar waƙar, mai sauraro idan ya kasance wannan shine farkon zuwanka tashar mu ta farko mai albarka, ya kamata da ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa sanarwa, domin ta haka ne kaɗai za mu iya kawo maka sahihan labaranmu da zarar mun ɗora su. Ka danna mana alamar comment da liking domin mu tabbatar da cewa kana gamsuwa da shirin da muke kawo maka a halin yanzu. Masu sauraro idan ba ku manta ba, muna magana akan wannan waƙar da sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Abba Gida Gida mai taken Jagoran Kanawa, wadda a yanzu ya yi waƙar ne saboda ya taya murnar Abba Gida Gida shigowarsa na jam'iyyar APC. Sauraro idan kuka gyara zama tsaf kuka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shiri da muke yi na halin yanzu, za mu ci gaba da kawo muku sahihan labaranmu irin kama da kan siyasar Kanawa har izuwa abubuwan da suke wakana a cikin Najeriya da ma ƙasashe gabaki ɗaya. Yanzu dai muna magana akan wannan sahihiyar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Abba Gida Gida mai taken Jagoran Kanawa. Kafi su gaskiya Abba Gida Gida. Saurare a halin yanzu waƙar dai da muke magana akan ta Dauda Kahutu Rarara bai yi sake ta ba, amma muna da yaƙinin cewa a nan gaba insha Allahu zai sake mana waƙar nan, saboda muna da yaƙinin cewa waƙar za ta fito. Masu sauraro wannan shine ya kasance wannan shine farkon shigowar ka tashar ta farko mai albarka mai suna Albarka Hausa TV. Ka ci gaba da bibiyan mu domin samun sahihan labaranmu da zarar mun ɗora su. Mun gode.